kai kana jina kamar wannan tali din da ka gani duk inda ka zana shi tun malamin da ka ga bai baka maki ba wallahi zalunta kai kana zana masa shi haka exam to shikenan ka gama masa komai kamar yadda kai shi haka kenan kamar yadda ne haka dinnan Kamalu, ya muna karatu kuma na ji kai shiru. Me faru? Wallahi nake gaya maka kaga wancan? Duk makarantar nan ni nakan mamaki wai mutum wai makaranta suke zuwa ko shashanci. Yanzu dai kalle ta. Kullun ta Allah waccan shigar da kaga ta yi irin ta take. Kullun tana wucewa tana. Yau ka ganta da wando. Kai ina ji gaba wannan ina ji da in kan fai za ka ganta a makaranta. Wata kake abu to in ba haka ba in ka shigo makarantar nan ka ba akwai sample da ake nuna wanda za a ce ga kaya wanda ya kamata a ce ɗalibi ya saka to amma ita kowanne ba ta duba kai mace da ita suna da yawa irin su ka san menene ina bebun nan da na yana ranar a wannan a lab din nan da muka je practical din nan wata yarinya ita ce wai yar Kano ne ko yar ina ne din. Okay, na gane. Dazu muna tafiya da bebin nan gaye ina jin daɗin harkar. Kawai sai ga wata yarinya da na taɓa yanawa last week din nan kawai ta zo wucewa ta gamu. Ai sai na fuske kawai. Ai wallahi sai na fuske kawai na ɓata rai ne kaman ma ban ganta ba kawai. Kai wuce ga ce kana. Mata sun mun yawa ne gaye amma fa ko yanzu na ga wata. Kai gaye ai ga wani ɗanyen kaya can. Allah. Ya kin yi tunani ne kan batun da muka yi da ke jiya? Ba tunani na sake ba malam. Na zo in faɗa maka ne. Na fahimce ka 100% a wayar da muka yi da kai. Ya kamata ka sani ni da kai duka bayan Allah ne. Ya kamata kuma mu ringa tuna Allah a duk halin da muka tsinci ka. Irin manufar da kake gayyata ta a cikin ta. Ka sani ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba. Haka kuma iyayena wasu turo da makaranta akan wannan manufar ba. Hatta hukuma da ta shaci fili ta gina wannan makaranta. Ta ibe ku a matsayin malamai. Ku kira al'umma su kawo 'ya'yansu. Hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba. Kada ka ta farki kan da wani surutu. Duk jami'ar da zaki je a duk duniyar nan akwai mutane irin mu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu. Ke da kanki ke kika zo har ofis ɗina kika ce kin yi failing course ɗina. Me kike zaton zai faru? Ki gaya min na ce me kike zaton zai faru? Dole ne a ki. Dole. Ko ba ki fahimta ba? To ma'anar kiran da ne miki kenan jiya. Ki fahimce ni ma kuma sai in fahimce ki. Sannan kuma ina so ki sani duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan akwai mutane irinmu da suke taimakawa mata sun taimakawa. To ka sani ba zan taɓa biye ma a cikin al'amuranka in mu a matsayinmu na 'ya'yan wasu mun wayi gari a ƙarƙashinka. Ka sani kai ma ka aifa ko kuma za ka aifa kuma wanda ka aifa zai kasance a ƙarƙashin mu. Ke dakata
duk wacce take so ta ci jarrabawa mu ma sai mun jarraba. In har kina so ki ci jarrabawa ki zo mu jarraba ki, in ba haka ba ki je ki ta zama kuma kina failing. Ki je in dai wannan makarantar zaki ina tabbatar miki da cewa sai dai ki tsufa ki tsofe a wannan makarantar. na ji daɗi da Allah ya sa ka gane cewa abin da kake yi ba kai irin wannan ya dace a gurinka kullum baka da aikin yi inda aka ganka a cikin makaranta sai dai a ganka kullum kai ne a bugun yawanci kana zaune a nan kana zaune a gefe ko mata suna zaune kana sake su ko kuma a'a yarinya na tafiya kana binta ba ɗabi'a ce da kyau ranka daɗe ina koya mata assignment da dama shi yasa muka tauta na ga alama amma ina tunanin koyar da assignment a cikin aji ake ba a cikin farfajiyar makaranta ana tafiya na san kuma ka faɗi wani abu ne ba don komai ba saboda kana jin tsoro ko to bai kamata ka ji tsoro abin takeici shi ka dinga jin tsoro na amma kuma baka jin tsoron ubangijin da ya halicce ka Allah shi ne abin tsoro a gabansa zaka tsaya a gudanar da kai
duk abubuwan da ka aikata a duniya ranar gobe kiyama a zayyano maka su to wannan ranar ya kamata da fatan zaka ji FASBIR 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 قلوبي ka san ko ta mace ce to kun je kun gama zaman ku a hannunsa rahotanni daga likita ya bayyana cewa wannan yarinya da kuka yi yunkurin yi mata kuka yi yunkurin ku lalata masa ya kuka yi yunkurin ku bata kuruciyarta kokarin kawar da dukkanin tufafin da yake jikinta na kokarin ku lalata masa ya ɗaya cikin uku idan ya same ku kuna cikin bakin ciki wannan yari idan uwa ce wurin ku ya zaku idan kanwa ce wurin ku ya zaku idan kuma aure ne tsakanin ku da ita wani yayi mata haka ya za ku ji wannan ɗaya daga cikin uku da na ambata ne ko dai uwar wani ce ko yar uwar wani ce ko mata tilas sai ta zama cikon na hudun ya zama yar wani za ka so a yi yarka ko matarka ko kanwarka ko kuma wadda ta haife ka ba zai yiwu ba ka yi kokari ku to da haka yan sanda sun yasa bincika likita ya bada nasar babu wanda ba ta da illa ba a cikin ta ba sai dai da hukunci ko makaranta san zami na ko makaranta yi wannan mu a cikin kai duka ke ga min nan dare lokacin da shedan ya buga ma ganga ya saka taka rawa ko dan hawainiya ne kai ba maraya ba wani dalilin da zai samu hukumar makaranta kai nan fa jami'a ce guri ne da matattara ce da aka taru ake musayar ilimi matattara ce da aka taru ake yin abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba matattara ce da ake sa ran za a haifar da mutane ko a kyankyashe mutanen da za su ciyar da al'umma gaba ba matattara ce da za ta kyankyashe mutane irin kuma da za ku zo kuna ciyar da al'umma baya kuna aikata abin da zai zama abin kunya kuna aikata abin da zai saba wa kowane irin addini a duniya yahudiya ko nasariya bare islama babu wani dalili da zai samu sauran get out dan Allah malam ai hakuri malam get out get out ko kuma ya ishe ku izina wannan ya ishe ku darasi yawa to kaga wannan shine haƙƙin makaranta mun sauki mun zaka musu amma akwai wani hanzari ko ba wani hukunci ita makaranta ta ɗauka game da wannan 'yan matan da suke yin shi in ka lura wannan yarinya ta tsaya ka duba irin shigar da ta yi it's not fair a ce ta irin wannan shigar kuma za ta iya janyo hankalin bayan mazan fada ma me kake ne dan bira da sata da dawa da wani duk wasu ɗan mata sun shiga amma ka duba ita nata za ta iya fa habit ɗinta ne fada gaskiya ne idan har wanda ya yi yunkurin aikata fyaɗe hukumar makaranta ta yanke masa hukunci na kuwa wajibi a tanaji hukuncin da za a yi wa dillalan da suke aiwatar da ko suke tallan aikin Ya dai na ganki anan zaune kin buga wani uban tagumi. Me kike tunani haka?
Falmata, tun da muka da taso kin kasa cewa komai. Na yi ma ki tsaya ki wanka kin me ke faruwa ne ta kishi ba? Ba komai ba abin da yake damuna. Kin ga ina ganin jibi ko zan yi tafi Kaduna na ko wani dan bita da zamu yi na kwana biyu. Me zai saba ke shirya mu tafi tare ba? Kaduna kuma? Kaduna? Wallahi ba zan samu damar zuwa ba. Ah, saboda me? Kin kai matsayin jami'a da hankalinki da komai ai kina da yancin kai. Kin ga ki gaya musu wani course ne mai zafi kike ki gaya musu ma course ɗina ne. Za ki zauna a hostel ki dan yi karatu. Allah ko? Wai? To shikenan zan duba in gani. To sai yaushe? Falmata. Ki sani idan shashanci yana damunki ba kowanne malami ne ya zama shashasha a cikin wannan makaranta. Na lura da ke a yawancin lokuta sai ki zo kina wani kanannada, kina wani yauki, kina wani kauɗi, kina kwalisa. To me kike nufi? Ba abin da zaki burge ni da shi. Ni idan kina so ki shirya da ni, dole ki zage ki zage dan tsanki. Ki yi dan marar aiki kamar yadda iyayenki suke biyan kuɗin makaranta a kanki domin ki karatu. Ki tsaya kamar yadda kowane ɗalibi da ɗaliba suke tsayawa su idan su kai ga nasarar cin jarabawarsu. Idan ba haka kika yi ba, ki sani ni ba abin da zan iya miki. Dan baki karatu ba zan rubuta kin yi bisa wani san zuciya ko wani abu ba. Abin da kika shuka shi zaki girba. Ba da ni ba. Ki kuma tattara ki bani guri ki tafi kar sake ganin ki ana ba wani muhimmin dalili ba. In kuma da muhimmin dalili kar ki sake zuwa mu a cikin irin wannan shiga. Ba da ni ba. Haba malam, ya kamata kai wani abu a kai. Ke, ba, kama hanya ki bar nan. Ki saki zuwa mu ofis ne. Kun kuma kika saki haka, zan yi miki abin da zaki yi mamaki. Ki taɓa zata ba. Ki taɓa ba zata. Ƙara zuwa. Malam dama akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so ne. Kamar lectures din da ka yi a ciki da ka ce kusan komai an same shi daga nature. To abin ya ɗaure ma kowa kai, sauran ɗalibai ma ga su duk ba su fahimta ba, shi ne na ce to in Allah ya dani zan jagorance su mu zo saboda mu ji ya abin yake. Abin nan na koyar da ku a class bit by bit yadda kowa zai fahimta, amma yanzu ka zo ka tsare na a waje baka fahimta. Sorry sir. Ba wai ni ne kadai nake ban gane abin ba, wayannan jama'a da ka gani akwai sauran jama'a da yawa nan can duk inda kaga an yi gungu na ɗalibai sun zo ne suna tambaya akan ba su fahimci abin da ka yi lectures akai ba. Kisa ni a matsayina na shugaban ɗalibai na ce zan shugabance su mu zo mu tambaye ka saboda ka mana bayanin da za mu fahimta. Su philosophers abin da suka ci duk abin da ba za a gan shi ba, ba za a ji kanshinsa ba, ba za a taba shi ba, to wannan abin babu shi. Kuma sun faɗa sun ce komai daga nature ne samu. Idan ka duba kamar ƙasar India addinin Hindu
suna da alloli sama da 30,000 wadda suke bautawa, irin su Shiba, Rahama, Vishnu, Ganesh, Govinda, Jemaya, Krishna, Sahi Baba da shauransu. Saboda haka an ka duba Christianity suna bautawa cross, suna girmama Mother Mary, kuma a cikinsu akwai mabiya Trinity, kuma dukkansu nan kowa ina claiming da na addinin Hindu da kuma namu da kowa ina claiming cewa shine nashi daidai. To sa yanzu tun da ka ce komai daga nature yake, in haka ne mu da muke ibada a dan neman lada daga Allah, me ya makomar mu? To ai kaji ku kaɗai kuke yin addini, dan me zaka mun tambaya? An ɗauke ni ne don koya muku wannan abu da ka tambaya ka je ka samu wanda abin ya shafe su, amma ba ni zaka tambaya ba. This is a silly question. Joy, abin da ya sa na kira wuce, mun zauna malamai mun tattauna, kuma ya zama wajibi mu kira ku mutane irin magana dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Da wanda ne zai hana ku daina shiga irin ba. Domin shi yake ba da goron gayyata wani kowane irin ba kowane mutum zai iya daurewa a cikin zuciyarsa sai hakan na ba ki shawara ku daina irin wannan al'adar ba ta san ba ta yadda da wannan, hasali ma addinin ku bai yadda da wannan. Za ki yarda da ni idan na gaya miki ki je ki duba 1 Corinthians chapter 11 verse 3 zai hana ku wannan. Haka kika duba a Timothy, sai ki je ki duba chapter 2 verses 9. Shi ma yayi maka magana is prohibited a ce mutum yayi amfani da irin wannan. Don haka you are advised to stop type of dressing. Na fahimci ba tun yau kake so sai kowa ya zama ridiculous akan addininka. Ni a ganin wannan shigar da nake ba na abu saboda idan ka tana da matsala a chat ne ya kamata a yi mana bayani. Ni a ganin ba wani matsala ba ne. Allah ka yi ka samu damuwa wannan. Allah ka yi ba ka samu ba zan samu damuwa wannan. Kaga ka dame ni fa tun daga ofis kana ta bina me kake so maka? Kai bari ka ji in gaya maka, in duk professor din makarantar nan babanka ne ba zan sa maka hannu ba, wallahi ba zan sa hannu ba, kuma in na tafi ka ƙara taku ɗaya ranka zai ɓaci. Ka ji abin da na gaya ma, ranka zai ɓaci. Yani lafiya? Yayi malam na biyo ya samu wani abu. Malam. Walwata. Amma da Allah. Lafiya lau kai yaron nan samu wallahi dan uwana ne. Wancan yaron mai natin tsiya? Wallahi dan uwana ne zai ke gaya mu. Sai dai ne science din san wanda ke. To a shi mu. Amma da na ce ai ba zan yi ba. A zai ki tafi na har cikin office. Ya hakuri. Kufal mata ya za a yi ne? Ne kira ki da yamma? Ok, ba da mu. Allah? To shi ke. Sai na zo. FASBIR ku dubi Allah malamai. Ka shawo an sa maka? Na gode. Na gode. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai. Kai ma ga sunanka nan ga numban ka nan. Kawi ne. Kai!
Kaga jifin da na buga kuwa? A tun yaushe? 4.4 fa. Halo Abakar. Kai, kana ina? Kana ina? Shi wannan ka gana wa mana. Cafeteria? An kafe, ka zo gani. Duba ma. Mom, wallahi result ya yi kyau amma na mana status yau. Kwan na buga. Ina da zan baki labari komai. Ya exam sai. Kinci? Oh my god, congrats sister. Burin je duba nawa. To amma fa sani duka kawohin nan na waɗin labarai da taskar labarai da labaran mako da inda ranka da kowane gauta duka in gaya muku sai na shi na yaya duniya ne ta ji kowa sai ya san abin da a matsayin shi na malamin makaranta. Hajiya, wannan al'amarin ba na haka bane. Za mu ɗauki mataki, za mu je mu samu shugabannin makaranta su nema mana hakkin don wannan cin zarafi da yamma su ɗauki ɗansa su miƙa masa. Idan hakan ba ta samu ba za mu mataki da shari'a da ƙarfin shari'a sai ya karɓa. Za mu yi abin da ba na cika tsara zuwa nan ba kina hauka ne ke ina ne a ɗan gare ne wannan daga gani ne kawo ɗani a bayanta take goyi shi kuma mata aure ce mijin ya ce ba zai amshi ɗan madan ba ɗansa ita kuma ta ce ɗana kai mun zauna da mahaifinta mun gama yanke hukunci ya rufa mana asiri ya ce ba zai je tunawa makarantar nan asiri ba domin shi kansa yana so ya rufa asiri yasa amma abin da aka kawo matsaya shine da kai da mijinta da kuma ɗan za a je a yi hukunci da DNA wanda ɗa ya kasance nashi ne sai karɓa abinsa. Awun jini ina ne ina wannan kuma ni da addini na ya hana wannan zan gane da a ina addini ya hana a wani hadisi ko kuma wace aya ta Qur'ani addini ya hana bincike
bincike ka jahilci abin ba irin wannan bincike ake nufi. Wannan binciken ya halatta saboda ta wannan binciken ne za a iya gane gaskiya akan wannan al'amari da ke ƙasa. To mutunci wannan ba sai kare ba da mutunci na a gari a ce ni na zo ana irin wannan abu da ni da ƴaƴana. Ban gare da ka faɗo wata kalma mai kyau mutunci. Wannan mutuncin naka da kake magana a kai shi ya kamata ka je asibiti ka kwato a tabbatar da cewa ba kai ga aikata wannan laifin. Kuma ciki da gaskiya ai ba ta huda shi. Me yasa kake jin tsoro? Idan ka je asibitin nan in ka tabbatar da ba kai ka aikata wannan abun ba, za ka fito lafiya sannan za ka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu ba. Ta wannan hanya ne kawai za ka iya karɓar mutuncin ka. In har ka tabbatar da cewa akwai mutuncin. Ranka ya rade. Ranka ya rade. Ranka ya rade. Ta ɓaci ba. Wallahi ta ɓaci. Ha, son zuciya, son zuciya. Ce shekara 50 da wani abu a ce mutum bai daina biye-biye ba. Wakan wulaƙanci. Ku dubi Allah malamai. Ku dinga tausaya wa ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai. A malamai akwai nagari. Sannan akwai mata gari. A ɗaliban akwai nagari. Sannan akwai mata gari. Ni na fi san miyo nazari.